I hope this is not your relative. He looks more like your security man. Mai sharan masan gidansu ne ko kuma mai kwashe dukkanin jojin da yake cikin unguwarsu. Alkasim bai gane ka bane ba. Kamar ya bai gane ni ba. Wallahi ya gane ni. Sare yana sane ga mu haka. Abokina din nan ne Alkasim. Oh, the one that my daughter had an altercation with his wife, right? So how's your wife? Jamilu, kar kai tunanin cewa al'amuran da ke faruwa sun sa na manta magana da miki. Ina nan akan baka na har yanzu. Kaga Jidda, idan kana so ka zauna da ita, to ina tabbatar maka da cewa sai kayi wannan alƙawarin cewa ita kadai zaka aura, ita kadai zaka zauna. Daddy, yanzu ba lokacin wannan maganar bane for now. Okay, no, kawai ina gaya maka ne in advance. Daughter, let's go. Ni ba zan so ba ga kinyo kuka, ni ba zan so ba in so ta baki ba, ni ba zan. Ƙaryar banza. Ba yanzu na kana mana ko shi waye ba? Zaka zo kana fuffuka a gaban mu. Wallahi yake mofi. Wallahi dai kan ni kaina abun yawon mamaki kamar ba shi ba fa. Yanzu dai Alkasim mu dai bar wannan magana. Ba wata magana da za a bari. Wallahi sai na faɗa. Wallahi alazim sai na faɗa. Kai ne sirikinka amma ni ba komai bane a guri na. Wai ji nake yanzu masu capacity na jihar nan da ƙasar